cewa ni zan aura Hajiya Nafisa ba ci kuma ka san cewa burina akan ta ba mai kyau bane. Wai yau kai ne ka tsaya a gaba na kake cewa zan aura Hajiya Nafisa bayan kuma ka san burina akan ta ba mai kyau bane. Kuma da mun ta baiwar ubangiji ya tsara haka ne domin ta fahimci rayuwa. Da yiwuwar ubangiji ya tsara haka ne domin ta fahimci yadda rayuwa take. Yana iya yiwuwa kai ne wanda zaka koya mata darasi. Yana iya yiwuwa kai ne wanda zaka koya mata darasi. Ka san akwai wanda aya da hadisi ba sa shiga zuciyarsa kawai da dakatar da shi. Ka san akwai waɗanda aya da hadisi ba sa taɓa shiga zuciya. Bari ya karasa ya faɗa ya karasa. Ka san akwai wanda aya da hadisi ba sa shiga zuciyarsu kawai da dakatar da shi. Action. Ka san akwai waɗanda aya da hadisi ba sa shiga zuciyarsu. Dakata a kawanta. Ya miƙe. God. A miƙe ya miƙe maka miƙe ke mai tsaya haji. Inda mutum yau. Wanda kun zo kun cosa ta a bayan sa bai fata kusa ta a bayan sa kuma dole ka. Ko ba guri ne? Kai in Kashe ta. Ba guri a gaba? ba fa marolin ba. Ga space na goma ban mutum. Yanka ya yanka shi ma. Zuwa ga minti nawa? Za ta gane cewa ni ba dan Allah nake son ta ba. Wa kenan oki shi ke gaya maka. Action. Da kake nufi sai ka dora. To mu je. Action. Me kake nufi? Wato idan na aure Hajiya Nafisa za ta gane ba dan Allah nake son ta. Zan yi amfani da cewa ni mijinta ne na cika dukkan ƙudiri na akan na cika dukkan ƙudirin Hajiya Sara akan ta ko? Zan yi amfani da ni mijinta ne na cika dukkan kudirin Hajiya Sara akan ta kenan ko? Na san haka ke nufi. Na san haka ke nufi. To daga yau ka goge wannan tunanin. To daga yau ka goge wannan tunanin a cikin zuciyarka. Ni ma yanzu ina son na zama mutumin kirki kamar ka. Ni ma yanzu ina son na zama mutumin kirki kamar ka. Kuma wannan ƙudiri ne wanda ba tun yau ya shige ni ba. Kuma wannan kudiri ne wanda ba tun yau ya shige ni ba. Na canza zuciyata kuma zan kasance a haka. Na canza zuciyata kuma zan kasance a haka. Wai to amma idan haka ne zan baka shawara. Kada ka bari ta ci gaba da yadda da cewa mulkin da take da shi a nan a kanka shi za ta ɗora akan gidan auren kai da ita. Na barka lafiya. To mai na son baka shawara ne ko? To amma ina bayyana sun baka shawara. Na son baka kada ka yadda da cewa mulkin da take a nan shi za ta yi maka shi a gidan auren. Very good yawa. To mu je. Action. Amma ina son baka shawara yalla bai. Kada ka yadda ko kusa ka bari mulkin da take a nan ta ce za ta yi shi a gidanka. A'a. Ai ka ce za ta yi shi a gidanka ba haka ba ne. Kada ka bari ta ci gaba da yadda da cewa Ita ta ci gaba. mulkin kada ka bari ta yadda da cewa kada ka bari ta ci gaba da yadda da wannan cewa mulkin da take yi. wannan mulkin da take yi a nan a kanka shi za ta dora idan kun yi aure Okay to shikenan. Mu je. a kanka idan kun yi aure shi za ta dora a kanka idan kun yi aure. Action. To mai na son baka shawara yalla bai. Kada ka bari ta yadda cewa mulkin da take yi a nan Kada ka bari ta ci gaba da yadda idan kun yi aure. shi za ta dora a kanka idan kun yi aure. Kawai ka dora shi za ta dora a Shi za ta kanka. dora kanka idan kun yi aure. To Na mu je. barka lafiya. Shi za ta dora akan kai. Na barka lafiya. Sai ka karɓi fayil ɗinka. Okay to. Mu je. Aje fayil ɗin. To ba. Haka ne ba. Ka tafi. Ana iya tafiya. Na barka lafiya. Muna lafiya. Yanzu zai gani. Wanda ya ji idan kuwa ni na kawo ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Lokaci yayi? Ina safuwa na al'ami ko da ya taɓa daga tago? A cewa karaman nan? So kuwa na al'ami. Hello? Hello? Yanzu na gabara. Su ya suka rage duk wanda ba su a sannan mu. Hello? Duk matan sun tafi. Ba mata ko ɗaya. In yi ne ke zuwa.